Fitaccen jarumi Adam A. Zango ya fito ya yi magana a kan mutanen da suke karɓar wayar 'ya'yan mutane su dinga sa lambobinsu suna cewa za su ba su kuɗi ko kuma za su haɗa su da wani babban jarumi a masana'antar kannywood. Yayin da kuma aka juyo kan Adam A. Zango, wata yarinya ta ce Adam A. Zango yana bibiyar ta shafin sada zumunta wato na WhatsApp, yana cewa ta turo mata da tsiraicinta, sannan kuma in ba ta turo ba zai ba ta kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Yayin da baiwar Allah ta turo da tsiraicinta take nuna wa duniya cewa Adam A. Zango yana biyo ta private number, yana cewa ta turo masa da tsiraicinta. Yayin da kuma Adam A. Zango labari ya je masa, ya fito ya yi magana a kan matashin da yake karɓar lambar 'ya'yan mutane ya dinga cewa shi ne jarumi kaza jarumi kaza. Yanzu kuma an juyo kan Adam A. Zango, yayin da matashin ya ce shi ba abin da yake so yi saboda ya cuci Adam A. Zango domin duniya ta san cewa Adam A. Zango babban ɗan iska ne. Kamar da kuka sani dai masu sauraro, Adam A. Zango ya fito ya ƙarfafa cewa shi ba shi ne yake chatin da wannan baiwar Allah ba. Shi kawai ya san wani ne yake bibiyarsa ta private, yake daɗar account ɗinsa, yake amfani da lambobin 'ya'yan mutane. Ya ce shi ko lambar yarinyar ma ba shi da ita, amma kuma ya aka yi wannan bawan Allah ya samu lambar sai yake chatin da ita. Yayin da Adam A. Zango ya ƙara da cewa duk irin abubuwan da yake yi yana yi ne domin ya samu kuɗi ko kuma ya dinga kallon tsiraitin baiwar Allah. Yayin da baiwar Allah ta fito duniya ta nuna duniya cewa Adam A. Zango ba shi ne ba, wani ne yake bibiyar ta private number, yake cewa shi ne Adam A. Zango kuma shi ne mai gidan Adam A. Zango. Adam A. Zango dai ya fito ya ce shi ba shi da wani mai gidan kansa ne. Matashin yana karɓar wayar 'ya'yan mutane ne, yana sa lambobinsa a ciki, kuma yana da tsar account ɗin Adam A. Zango yana amfani da shi domin 'yan mutane ta dinga tura mai kuɗi da kuma tsiraicinta. Yayin da Adam A. Zango ya fito yake jan kunnen 'yan kannywood da su bi a hankali, mutane sun fara da account nan, mutane suna shiga suna musu chatting da 'ya'yan mutane. Yayin da Adam A. Zango ya fito nuna duniya cewa shi bai ma santa ba, bai ma taɓa ganin ta ba, bai taɓa chatting da ita ba, saboda ba ma shi da lambar ta. Ya aka yi ta samu lambar ta take mai magana ta wasu har wani da account ɗin shi yake amfani da shi. Adam A. Zango dai ya karar da cewa 'yan kannywood da kuma a hankali, wasu suna da account mu suna amfani da sunayenmu da kuma abubuwanmu, suna cewa su ne domin a tura musu kuɗi da kuma tsiraicin mace. Yayin da kuma jarumin kannywood Adam A. Zango ya fito yake karar cewa wannan bawan Allah in dai shi ne ya daina, kuma bai daina ba zai sa a bibe shi inda yake domin a kama shi a hukunta shi akan irin abubuwan da yake yi. Adam A. Zango ya ƙara da cewa duk irin wannan abubuwan da wannan bawan Allah yake yi yana yi ne domin ya samu kuɗi kuma don ya samu ɗaukaka. Adam A. Zango dai ya ƙara jaddada cewa shi fa duk irin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar kannywood ba shi da labari. Yanzu kuma an samu wani matsiyacin tsinanne yana neman ya ja min masifa. Yayin da Adam A. Zango ya fito nuna duniya cewa shi fa ba abin da yake yi face sana'ar fim da kuma sana'o'i da wanda ba a rasa ba na hannu. Yayin da ya fito nuna duniya cewa shi ba bai ma taɓa ganin yarinya ba, su taɓa chatting da ita ba. Masu sauraro, kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun fitattun labarai zafafa da za su dinga fitowa daga cikin wannan tasha tamu mai albarka.